kawai samun shinkafa wake wata ya duk wani abu afka miki zuba man da Allah. Shikenan an gama ranka yadda kace ya kan ba. Kake samun yaji, kin san wani kin samun yaji ba mu yi kallon da ke ba kake samun yaji. Shi ma ba yaji. Ba Allah. Ni da bin mutum a hankali. Lokacin da zo ka mu wanka na san matsalar ka ba abincin ka ba nama a abincin ka wallahi ba nama a abincin ka sai ka abinci wannan ke ciya lafiya ne a gari lafiya kana kwana wallahi alƙiba labari ai ni in dai zan koshi maganar nama a abinci da ita da ba ka baka gittowa garin ne ba nauyi wallahi ba nauyi sarki to Allah ya bada abinci Bisa bisa ga duk wani abu da yake faruwa na kai zama baki na wannan bawan Allah ya bude baki wa kamar da haka abinci sai kai da wallahi wannan gogo habba ce nake ga maka abu ne maka na san magana ka ce wannan naman ne ya dole mai ido ba za ka ci ba Allah ka san wani abu yalla bai dan girman Allah dan ya rasulullahi a cikin maka albamu ya maka wallahi walidi sai kan ji ban ta abu a ce maka ni ma dan afka mu abincin nan ni ma dan samu gora dan girman Allah ya lafa ga manyan taimaka ma a ce maka wuya har yanzu ba za ku je ku nemi sana'a abincin 150 ya gagare ku har yanzu ku ba za ku iya zuwa kwararo dan wannan dan guguwar nan ku dinga dan wankin nan ku ringa samun na kanku ku sha abinci a ga abinci dinga gagaran ku fi sabilillahi Allah a ce maka mu inda Allah ya ce maka kenan ba damuwa kai sa amana da kuɗi samun abinci na 200 haba malam ya za a kawai daga ganin mutum baka san shi ba kawai ka kama cewa a samun abincin 200 Allah ya taimake ni ka taimake ni Allah ma ne taimake ka amma tun da sun fa nake ganin shi yana wani mugun hamma kamar zai kwace roba yanda ka san yayi shekara 200 da ta kai ka ji nan miya domin shi da Allah yanda ka sai ta ce kila kai ma kila ma shi ya taimaka maka zaman basir ne ni karshen ita ce ke da ne ma ka lokacin da kuke taimaka maka ka ga na zo gurin ka ga diga ana yi ba za ka je kai diga ka nemi abin shi ma kila taimaka mi ake samai na 200 da fitan Allah sai kewai aka ce ni na fi son malam Allah bai a samu akan awai gida zaka je da shi kare da gaske a kwarin shi da sirri haba lokacin da ba nauyi ko abu da abu a ji a mutu maka ni wallahi ya sa na kware da abincin nan ba wallahi a ji dabba a gidan ya wai kala da kala mutane ne masu hasada hana alƙairi na saka maka ni ma ran na ƙara maka ma an dade ba gamo ba ne gaskiya na da alama ina kyauta maka sabi lafiya Allah bai nagode Allah ya girma da amma Allah ya ƙara maka arziki kai dan je ka ba amma ba Allah ya maka cikin duniya Allah ku nemi sana'a yi dan Allah kar ku zo gurin masu abinci kuna mana kina kuna ce abinci kuna kai ba ba Allah ba haka ake yi ba tunda ya riga ya ce miki kai ma da wuce a ciyan maka ba ba mai abinci yanzu abin da ya dace yana ƙatan namiji ya diga ana yi kyauta amma idan ya fiye miki ya wannan ba mutuwan zuciya ba ga wannan abincin da na wajen nasu ne ya kama dari wuri kenan ko sa a lissafi za mu warware Abu alaikum assalam baby wow kin fai kyau wallahi wallahi kin san nayi tafiya ne mun je Abuja muke what insha Allah gowa muke san za mu kuma saboda kin san harkar ta mai yaki kullum da ce mun kai ɗan masu kuɗi da za amma kullum da wannan rigar da ke ganin ta ya kamata da abin Aba baby kin san ana zafi ne a zafin da ake yi kin ga in ka sa kayan mai nauyi zaka ji zafi a cikin ka kuma sannan wannan lokaci da yankin nafin kana matsayin dan babba da ka sa mu ta sai a ji a kwamu shi barka ya kamata in ma kana nan kayan ne a ringa ɗan sauya amma kullum kaya ɗaya to kake da mu yawa waye wannan bibi na ne fa kin bewan na ta wannan darni kike bi kato ta wannan ba sanin da kace bai kai ka gayin nan
yanzu na sai maka abinci ba hajiya ta kan layi. Wata ni ka sai ma abinci. Wani sai ni abinci har ma ina ci a saman da ni. Yaya, yin abincin da kake ci a gida haɗa maka haddana wani. Ya mai shari. Ka maula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai shari. Ha aka Ya mai shari. Ka zo ka ce wai Allah Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Ni ka sai mu abinci. nan gurin hajiya mai abinci ta kan layi na sai maka abinci har da kai da wani ganka da wani ina da wani aboki wani fari mai bakar riga. Mun shiga mun samu matsala rayuwa wannan sai a hankali. To mu taimaka wa mutum kuma bai san kai ka taimaka mai ba. Fi sabilillah wani irin rayuwa ne wannan. Shiga gida. Ki shiga gida ya ce mi ki shiga gida. Yaya, to muna magana ne. To aba baby Shikenan. ni ne ba fa a shiga tsakanin masoyi da masoyiya. To tun daga na zo na ya za ka maka Bar mana kofar gida. ni na ga ka riga ya aboki kin san Ni za ka an nace a sa ma kashi. Shiga gida. Shiga gida. Yanzu dai baby kai abin da za a yi ka je gobe za a haɗu. A tambanza. Gaskiya ni yaya baka kyauta. ƙaryar banza kawai ko Kin menene ba wannan da kike. Wallahi baka yi da ba.